Jira. Wannan biliyan dubu sau dubu, miliyan dubu sau dubu ko kuma biliyan dubu sau dubu. Dan uwa a takaice da izinin Allah ni zan zama silar arzikinka in dai har wannan bai sa ka yi girman kai ka wuce wannan bidiyon ba. Rashin rabo kaɗai zai sa ka ga wannan bidiyon ba tare da ka tsaya ka yi haƙuri ka saurara ka ji me yake kunshe da shi ba ka wuce. Duk yadda ka so bawa da alkhairi in Allah bai nufe shi da samun wannan abun ba zai taɓa samun sa ba. Abu na farko sharaɗin bidiyo na kowa ya sani shine ka yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati a kwamin. Abu na biyu shine ka yi shiyarin, ba ma son mugunta ba ma tare da mai mugunta. A yi wa al'ummar musulmai shiyarin. Abu na uku ka bani aran mintunan ka biyu ka saurari abin da zan yi maka bayani. Tsakani na da Allah duk wanda yake da rabon arziki a gidan duniya, in dai kana da rabon yin arziki a gidan duniya to ni ne silanka. Idan ko kana da rabon samun rufin asiri a gidan duniya ni ne silanka. Amma za ka yi haƙuri. Yan uwa da yawa mutane ba sa son cika sharɗan aikin an gindaya. Sharing, reposting, yin follow yana da ɗaya daga cikin muhimmancin aiki. Duk abin da aka gindaya shi bisa doron hukunci na ayi kazan to fa in ba a yi ba ko an ɗauka an yi ba zai yi ba. Saboda shi aiki musabbabin sanar da kai shine malaminsa kuma shine wakilinsa. A bana aran hankali. Na rantse da Allah malam ya tabbatar da bayani mai tsauri game da wannan asiri cewar duk wanda ya sanya yaƙini da niyya ya ɗauka cewar Allah zai yi masa, ya haƙuri ya bada mintuna ya wannan aikin game da samun arziki, Allah zai yi masa arziki bi iznillahi rabbi, sai dai in mutuwa kai kuma kusa ba da nesa ba. Kuma duk kankantan sana'ar ka karka raina. Ban ce ka je kai sata ba, ban ce kuma wani zai baka ba, kuma ban ce wani aljini zai kawo maka ba. Allah shi zai yi maka bisa wani dalili mai ƙarfin gaske. Ka bani aran hankalinka ka bi abin da zan faɗa maka daki ka sanya ya ulul albab. Na farko abu na biyu da za ka yi, duk wanda yake son ya samu arziki ninkuwar dukiya, ko da kana da kuɗi kana son arzikinka ya yalwata ya ƙara yawa, za ka iya wannan abu. Na biyu, ko da ka kasance ɗan kasuwa ne kai kasuwancinka ya lalace ya ja baya, za ka iya wannan abu. Na uku, wanda yake neman abin da zai fara kasuwanci bai da kuɗi amma yana son sana'a, kana ƙarƙashin wani, za ka iya wannan aikin. Na huɗu, wanda ya samu rauni na kariyar arziki ko kuma yanzu dukiyar taka ta saka a gaba, ka samu dama mai yawa a rayuwa amma a halin da kake ciki a yanzu ka rasa wannan damar, arziki ya karye komai naka yana taɓarɓarewa yana dawowa baya, za ka iya wannan aikin. Wanda yake cikin kuncin rayuwa na abin da zai ci ma yana yi masa wahala kuma yana da burin Allah ya wadata shi don ya taimaki kansa kuma ya taimaki wasu, zai iya wannan aikin. Ba wani abu bane kuma wallahi bai da wahala. Duk wani musulmi zai iya wannan abin da zan faɗa. Duk wani musulmi in yi haƙuri zai iya. Abin bai da yawa sai aiki. Sirrin izawaka ne. Mutane da yawa suna je ana faɗan alkhairan da yake cikin izawaka. To wanda sai ce to ai malam ban iya karanta izawaka ba, ya zan yi? Zaka iya, ba izawaka zaka karanta ba. Zan cire muku ayar da ka yi ta bi wani adadi tamkar take da ka yi izawakar. Da izinin Allah duk wani sirrin izawaka yana cikin wannan sirrin da zan faɗa. Yana cikin wannan ayar da zan faɗa. Ita ce wannan ayar da na rubuta. Wallahi ban cire muku ba. Duk ƙarfin mutum, duk yadda mutum ya kai da arzikinsa in ya cire girman kai yi wannan abun, wallahi sai Allah ya sake ninka masa arziki, alƙawari ne. Na farko ga bayanin da malam ya game da wannan aya kamar haka. Duk wanda yake son ninkuwar arziki ko samun arziki ko yalwar arziki ko neman kuɗi ko samun kuɗi ko kuma yana son wani matsayi, da zai rike wannan ayan Allah zai yi masa wannan abin. Abin da ake shine sirrin izawaka ne. Na farko abin da zaka yi alola. Cikin dare zaka tashi karfe 3 dare sai ka yi alola. Sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da izaja'a, sai ka sallame ka yi zaman tahiyya ka gama ka sallame. Sai ka yi miftahul amal. Menene miftahul amal? Shine kai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ka kammala. Sai ka ɗauko wannan aikin ka fara shi. Wani aiki ne? Shine la maqtu'atin wala mamnu'a. La maqtu'atin wala mamnu'a. Sake faɗa mu ji? La maqtu'atin wala mamnu'a. Kowa zai iya, ba shi da wahala, yaro ƙarami ma zai iya. Ki haddace, ki yi haƙuri, ki baiwa Allah 'yan lokutan ki kaɗan sai Allah ya jibinci al'amarinki. Ba ina cewa ka je kai ta sa malamai su yi maka ba. Akwai abin da ke ma za ki iya yi, amma kada raunin zuciya ya sa komai ke ki ji ba za ki iya ba. Aikin da za ki zauna ki yi wa kanki da kanki sai ki je ki gafala, ki ta ɗaukan bidiyoyin malamai kina tarawa a waya, ina za ki kai su? Guda ɗaya ma in za ki nutsu ki tara hankali ki riga aiki da shi ya ishe ki. Ana zamani ne, duk wani abu da yake na ilimin da baka san da shi ba sai ka je gaban malami ba, Allah zai sanar da kai a social media sai a baka dama a ce to kai ma ka sanar da wani dan uwarka. Ba sanar da yar uwarki ko dan uwanka ba sai ka je ka tasa shi a gaba ba, a'a kai masa bayanin abun, kai masa sharing shi ma ya saurara.
wannan la maqdu'atin wala mamnu'a adadin ta abinda ake yi ana yin 3,333 3,333 duk zama daya, zama uku ake yi wanda yake da karfi kuma yakan daukan adadin sati ya buge ta tsakani na da Allah.